Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna ya yi tsokaci kan hana Dr. Ahmad Gumi gudanar da aikin hajjin bana da hukumomin Saudiya suka yi. A tsokacin nasa ya nuna rashin jin daɗi da kuma rashin kyautuwa ga hukumomin Saudiya da suka hana shi Dr. Ahmad Gumi gudanar da aikinsa na haji. Ya kuma bayyana cewa wannan tozarci ne ba ga shi iya kansa Ahmad Gumin ba, a'a ga hukumomin Najeriya gaba ɗaya. Ya bayyana cewa wannan cin fiska ne matuka a ce har sai da aka gama tattara duka wani bayanai nasa aka buga masa biza, sa'annan daga baya hukumomin Saudiyan kuma su ce ba su gamsu da kasancewarsa a kasar tasu ba. Maganan Dr. Ahmad Gumi yau abin da ya faru dangane da wato shigansa Saudiya sai aka ainihin wato hana shi ya shiga ƙasar. So abin da muke cewa irin wannan matsalar idan ta faru ga wani ko kuna da saɓani da shi, in ba abu bane mai daɗi, kai bai kamata a ce ka ji daɗi a ranka ba. Kuma tsakani da Allah a abin da aka yi akwai nau'i na wulaƙantawa. Idan magana ce ake ta maganan siyasar duniya ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, akwai siyasa ta gwamnati da gwamnati. A gwamnatance dai bai yiwa da kamar ya fita daga ƙasar nan da sunan zai je aikin hajji, gwamnatin Najeriya ba ta aminta ba. Haka ne? Bai yiwa. Ba kwanan nan Trump ya je ba? Ƙasashen ya zagaya? To kai bai dame ka ba Trump ya je ƙasashen ya zazzagaya, sai da Ahmad ne zai dame ka, shi da ba wani abu zai je yi ba, aikin hajji zai je, ibada zai je yi. Daga cikin ƙasashen da ake da tankiya ta fuskar aƙida da siyasa tsakanin Saudiya da su shine akwai Iran. Dala a wannan aikin hajjin na bana da kowane aikin hajji ana barin mutanen Iran suna zuwa aikin su hajji ko ba a barin su? To ban san me za ka samu ba. Ga iyakacce ka ce Dr. Ahmad magana yayi, ya faɗa abin da ya fahimta a matsayinsa na malamin addini, wanda kuma dama in a ƙasar yake dokar ƙasar ta ba da dama, ba wai wata ƙasa ba, ƙasar ma in kana da abin da za ka faɗa ka faɗa, ba wai wata ƙasa ba, in kana da abin da za ka faɗa ka faɗa. So wannan abin na bincika cewa a gwamnatance ta fuskar gwamnati maganan zuwan aikin hajjinsa official ne, ba abu bane wanda yake haka kawai. So kaga tunda official ne, ba cin fuska bane gare shi kaɗai, cin fuska ne haggawa, hagga ita kanta gwamnati a Najeriyance. Sannan bayan official ne, dan Allah da aka aika e-passport ɗinsa kafin lokacin aikin ya zo ya fito daga gida ya hau jirgi, da Allah duk bayanansa da aka aika kafin a buga visa ana da shi ko ba a da shi? In wani abu ake ji sai a yi me, sai a turo a ce a'a wannan passport ɗin ba za mu buga visa ba saboda ba mu buƙatar ya yi me, amma a bari mutum sai ya tashi daga ƙasar shi ya je wata ƙasa, sannan irin waɗannan abubuwan su biyo baya. Tsakani da Allah waɗannan abubuwa ne da ba su da daɗi, na tozarci wanda kuma bai kamata ba. Wanda yake jin daɗi baka sani ba gobe abin kanwa zai zo. Ita ce magana ta gaskiya. Ko maganan siyasar duniya dan ya faɗa abin da ya fahimta, wannan kaga wannan wani babi ne nawa na daban. Dan Najeriya yake rayuwa, ita kuma Najeriya in kana rayuwa a cikinta, siyasar ƙasar ma ba wanda ya hana ka magana, ballantana wanda ke Najeriya ka ce ba zai yi maganan siyasan watawa ba. To in yana ƙasar ne, yana zaune, ta hukuncin wannan ƙasan ta yi me, ta haushi. Amma ba ƙasar yake zaune ba, a nan yake rayuwa. Hukuncin ƙasar da yake rayuwa, ita kuma Najeriya ba ruwanta. Yawa shugabannin ma a nan caccakar su ake yi, ballantana shugabannin wata ƙasa ko kuwa? Kuma haka suke haka suke haƙuri. To tsakani da Allah mu dai gaskiya ba mu ji daɗin irin wannan abin da ya faru ba. Wanda kuma ya ce shi ya ji daɗi
wannan kuma ra'ayinsa ne yawa. Saboda haka muna roƙon masa Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare shi ba sharri ba. Dan munafikai ma sun zo da kirkiran ƙarya. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu, Allah ya ce bal huwa me. To yadda waccan hadisar ta faru, Allah ya ce kar a yi tsammanin sharri ne alheri ne. To shi ma muna roƙon Allah ya sa abin ya zama masa alkhairi ba sharri ba. Kuma na san cewa a gwamnatance ita gwamnati tana ganin a yanzu daga abin ya faru wajibi ne sai ta bi bayan abin, dan tana ganin cewa tun fustan ba Dr. Ahmad kadai aka yi wa ba, har a gwamnatance su ma an musu, dan bai fita bar ƙasar nan ba sai da cika sharaɗin wa gwamnatin ƙasa sannan ya fita. An fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar dai yadda Sheikh Ahmad Gumi ya wallafa da kansa kan cewa saboda wasu ra'ayoyi irin nasa ne akan siyasar duniya, hukumomin na Saudiya ba su amince masa da ya ci gaba da zama a ƙasar tasu ba. Daga cikin irin waɗannan ra'ayoyi nasa akan siyasar duniya akwai marawa Falastinawa baya. Sheikh Dr. Ahmad Gumi ne fa malami na farko a Najeriya wanda ya fara nema wa Falastinawa taimako. Idan ba ku manta ba, tun a watan Oktoban shekara ta 2023, watan farko da ƙasar Isra'ila ta fara lugudan wuta a Gaza, ya buɗe asusu, ya kaddamar da asusu yanda aka nema wa Falastinawa taimako. Sa'annan ya tashi takanas ta Kano har zuwa ƙasan Iran, duk dai akan batun ishu na Falastinawa. Sa'annan a fili a bainar jama'a ya bi ƙasar Iran kan wasu manufofinta da wasu matakai da take ɗauka akan sha'ani na siyasar duniya. Bai tsaya a nan ba, yakan kuma yi gugan zana akan wasu manufofi na hukumomi a ƙasar Saudiya. To duka irin waɗannan ire-iren ra'ayoyi nasa da matsayi nasa akan siyasar duniya su ne suka tattara suka haifar masa da baƙin fenti a ƙasar ta Saudi Arabia. Amma a ɗaya ɓangaren wasu na ganin duk wannan abubuwan da shi Sheikh Ahmad Gumi yake fuskanta sun ta'allaka ne akan batun tsaro da kuma harkan ta'addanci wanda ƙasar Saudiya ko da kiftawan ido ba ta daga kafa a kai. Misali, mun kawo muku bayanan yadda ƙasar ta Saudiya ta taba tsare shi Dr. Ahmad Gumi na tsawon watanni 6, shekaru 15 da suka gabata a shekara ta 2010, lokacin da aka zarge shi da alaka da wani dan ta'adda da yunkurin tada bam a jirgin saman ƙasar Amerika. Baya ga haka, Sheikh Ahmad Gumi fa shine babban mai shiga tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an gwamnatin Najeriya. A lokuta mabambanta ya yi yunkuri sosai wajen sasance tsakanin 'yan bindiga da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya da kuma jami'an gwamnatin Najeriya. Akwai lokacin da ma ya rika shiga daji yana ganawa da waɗannan 'yan bindiga, sannan yana musu kuma wa'azi kan su daina wannan abin da suke yi. Wannan rawa da yake takawa kan batun harkan tsaro shi mana daga cikin abin da ya goga masa bakin fenti wasu ke masa kallon na da alaka ce kawai ta kud da kud tsakaninsa da waɗannan 'yan ta'adda.